Sirikan zamani. Tafiya zan wurin dangin su mama. Ba aure, ni kullum a haka zan kare, wannan ya zo a kore shi, wannan ya zo a kore. Wallahi ba zan iya ba, na gaji. Bari ya karasa wannan auren da yake mu a wajen mu ba amfani bane. Sirikan zamani. Sirikan zamani. Ku fito ina son ganin. Ka san Allah ka fita daga idona, na lura tun da na zo gurin nan ka sani a gaba ka sani ni. Haka muka yi da ku. Uban me kuka tsaya a daki ba za ku zo ku tarbi kwastomomi ba. Ku kawo a gidan nan wallahi. Lallai idan da yau kurrun kusta kare. Din ke nuna. An nuna. Na shiga. Kana so ka ce min baka san inda bintalan take ba kenan? Dan Allah dan Annabi ne mu bu wannan magana dan Allah dan Annabi kawai a fito mun ko mu tafi mu dan Allah a taimaka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azubun dalan ba a san inda take ba kenan. Sirikan zamani. Tsofe da kake ba Allah ta biyo. Ka ba ido na kace wani na so. A littafin zuciya. Duk koya ta maka bace ta ga mun haka. Sirikan zamani. Ni tafiya ta san Kai ga inda ka dosa da yake baka da mutunci. Haba hajiya. Tsohon mara mutunci. Kaga garin nan yanzu an kwana biyu ba a yi mutuwa ba. Biki ma dai batun zama yanzu shiru. Haihu wannan matan nan sun tsaya, mazan ma dai sun dan tausaya. Ba ka da wani abin cewa a garin nan. Yanzu dan Allah ki rasa wa zaki aura shi wannan takwai yan banza da To in ban aure mai gari ba wa kake so na aura? gani me dangwalo abin da zafi karfin Sirikan zamani. Wala ku yake da keji da za giya a gaban ki. A ina ruwa na yaya da Lagos? Ka sha wuta ma in kaga dama. Ba zai ƙara aure sai na yi idda kenan. Ai shawo ce a duniya buguwa ku sai an je. Sirikan zamani. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Mato a cikin shirin Sirikan zamani. Sirikan zamani kamar yadda kuka sani muna nan muna yin sa dan ku fa muke yi masoya. Maza da mata dan ku muke yi. To kuma wannan kira ne kuma ga abokanan sana'a ko kuma abokanan mu'amala wato 'yan downloading. Kun ga tunda muka fara Sirikan zamani mun ba ku kun kwarfa kun ƙara kwarfa. To wannan lokacin shi ne muka yi yunkuri muka fito da wani tsari wanda kuma tsarin nan mu da ku ɗaya ne. Muka yi fasta kuma tana nan fasta za ta fito cikin sauƙin rahusa wanda ba za a takure ku ba mu ma ba za mu takura ba saboda sai kun sai fasta muke dan samun abin da za mu dan yi wannan aiki domin shi wannan aiki kamar da kuka sani sana'ar mu ce kuma harkar downloading sana'ar ku ce wallahi kamar da kuka sani yanzu aka fara rikita a cikin hirin Sirikan zamani. Sirikan zamani naku ne mu da ku ɗan downloading